na tashi da safe sai na ga text message ɗinsa a wayana. Ya yi sallama ya ce, malam don Allah ina so in yi magana da kai, sunana wane ba ni da lafiya, ina asibiti kaza, amma don Allah ka taimake mu yi magana da kai kafin na mutu. Har yanzu yana waya. Har ma kai damuwa ko ba damu? Ya ce, malam sunana wane ina fama da ciwo kaza, jikina ya mun tsanani, ina kwanciya a asibiti kaza, ina so mu yi magana da kai, don Allah ka taimaken mu yi magana kafin na mutu. Da na buɗe wayana na gani sai na kira shi, sai na ji irin yanayin rashin lafiyan ya mishi, zai fara mun bayani, na ce ka bari ina zuwa. Sai na ɗauki mota na tafi asibiti. Na je na same shi, yanayin ba daɗi. Ya ce min, malam ba wannan jinyan da nake yi ne ya dame ni ba. Ya ce wani rashin daidai ne da na yi a kan hakkokin mutane. Ya ce ina tsoron haɗuwa da Allah da wannan hakkokin.